jama'a dukkan magabatanmu tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'an da suka biyo bayan su almajiransu zuwa tabi'ut tabi'in zamanin su imamu Malik ibn Anas imamu Daril Hijra da duk waɗannan mutane guda hudu da duniya take bin masabobin su imamu Abu Hanifa imamu Malik imamu Ash-Shafi'i da imamu Ahmad ibn Hanbal da sauran shugabanni na wato musulmi a aqidar ahlus sunna wal jama'a dukkan sun yi ijma'i cewa in Allah ya faɗi abu a cikin alkur'ani na siffarsa haka ake tabbatar masa ba tare da an kwatanta ba kuma ba tare da an kore ba za ka kore ba za ka tabbatar amma ka tabbatar kuma ba za ka kwatanta ba shikenan suna cewa amiru haka ma ja'at yanda ka ji shi haka da ka faɗa kuma ka ce huwa ala haqiqatihi haƙiƙanin sa yanda Allah ya faɗa haka ne wata rana Imam Malik yana zaune a cikin masallaci yana karatu sai wani ya zo ya ce masa Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi sai ce kai fastawa ya daidaitan yake Imam Malik ya ce daidaito kan kowa ya san me ma'anar daidaito al-istiwa'u ma'lum kowa ya san me daidaito haƙiƙanin sa yanda aka sani haka ne wal kaifu majhul amma yaya yake kuma irin na Allah ba wanda ya sani saboda kai an ce ka daidaita to ko ka zauna ne ko ka kwanta ko ka tsaya Allah madaukakin sarki kuma ba za ka tuna wannan ba game da shi sai ka ce ya daidaita amma ya za ka yi ka tuna kai ne in ka daidaita ka zauna shi kuma Allah ya ce ya zauna Allah ya daidaita ya yake ina ruwanka da za ka tambaya ko da za ka yi nisan tunani shi zai sa ka ce to tunanin ya baka irin naka don haka bai kamata a cewa Allah ba sai ka kore to wannan tunanin ne tun farko sai karkali jama'a an fahimta matsalar da take damun mutane akan babin siffofin Allah da yasa har aka samu mutane sun kakkasu har aka samu wato mutanen da suka bi layin yan bid'a suka yi nisa a ciki suna zagin ahlus sunna suna ce musu mujassima suna cewa suna mai da Allah gangan jiki ko suna mai da Allah mutum wallahi damsul basirati ne ta kama su Allah ka raba mu da ciwon damsul basirati in ba damsul basirati ba in ana magana akan siffofin Allah suna zurfafa tunaninsu ne ana ce hannu sai tuna nasa wannan abun banza ana magana ubangiji ka tuna wannan abun in an ce fuska sai tuna nasa ko ya tuna da wani mummunan da ya sani sai ya ce wannan shine Allah wannan shi zai jawo mutum har ya fara wannan sai zai ce to babu saboda kada a kawo wa Allah na ƙasa ka tuna wani na ƙasashe ne shi yasa ka tuna haka sai ka ce babu wa Allah yanzu akwai abubuwa da zan bamu misali waɗanda mun san su haka ne suke haƙiƙa amma ba ma kai zuciyarmu nesa wajen tuna su sai mu bar su saboda muna respecting ɗinsu amma sai mu ki respecting ɗin Allah sai mu kore yanzu kowa daga cikinmu ya san idan mahaifinsa da mahaifiyarsa sun kulle ɗaki a tunaninsa ya san akwai wani abun da ake yi ko ƙarya nake yi amma kakan tsaya kana tuna wannan abu saboda respect ba za ka tsaya kana wani tunawa ba kuma ba za ka je kana ba da wani labari ba ballantana kuma inda za ka zo ka ce ba sa yi kariya kake in ka ce da gaske ne in ka ce suna yi kuma kare na su in ka ce ba sa yi ka kawo na ƙasa ka kawo ta waya ne ta kai ka zo duniya kai shege ne amma akan ubangiji sai mutum ya ta zurfafa tunani in an ce ubangiji yana da kaza ka yarda sai kai shiru in Allah ya tambaye ka sai ka ce kai ka faɗa a Qur'ani shikenan magana ta kare amma in ka ce baka da shi sai Allah ya tambaye ka kuma ka ce wa Allah me sai Allah ya ce gashi na faɗa kai kuma ka ce babu ko kuma Allah ya tambaye ka na ce yad ka ce kuwa ni ban iya larabci bane ko ban san ma'anar kuwa ba da ban yi amfani da ita ba jama'a an fahimta